Hausa Novels Empire. Mana subscribe ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban labarin ku na motsa sha'awa. Yanzu za mu shiga cikin shirin a kashi na 19. Idan ya kasance kai kuke baki a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu masu sauraro. Sara kuwa idanunta sun firfito sun yi jajir saboda azabar shakar da Najib ya yi mata. Tun muryar gargaɗi ya ce, wallahi Saratu, kika ƙara zagi na sai na illata ki, don ba zan kashe ki ba, ki yi mutuwa mai sauki. Na fi son sai kin fara girbar abin da kika shuka. Ki yi mutuwa wacce ko kare ba zai irin ta ba. Yana gama faɗar hakan ya sake ta ya bar wurin. Sara kuwa sai tari take saboda azaba. Cikin gida ta koma, faɗin dadi ta shiga. Ta soma bincike don ta ga wasu takardu masu muhimmanci na dukiyarsa. Ɗauke su tai tare da wasu takardu na kamfani ta fito. Ɓangaren Amman kuwa bacci suka yi shi da Samha sai bayan azahar suka tashi. Wanka suka yi tare da cin abinci da sallah. Wayar Amman ce ta shiga ringi. Yana ɗauka ya ce, yes Colonel, okay thanks. Ya kashe wayar. Samha ta ce, an samu inda dadi yake ne? Ya ce, tun ɗazu sun kira wayata a kashe, amma sun samu wayar Najib. Yanzu haka tare za su dawo da shi gida. Samha ta ce, ina da shawara, me zai hana a kawo sa gidan nan ko a kai shi ɗaya daga cikin gidajensa, a zuba sojojin da za su yi gadin lafiyarsa. Kar a bari Sara ta san dadi ya dawo. Aman ya ce, kanki yana ja sam. Haka za a yi, bari na kira Najib. Ko da ya kira Najib ya ce shi ma shawarar da ya yanke kenan. Ɓangaren su Haidar kuwa sun jima suna bacci mai nauyi kafin su farka. Dr. Zaid ya zo duba su, abin mamaki duk raunukan jikinsu ya warke. Sun samu sauƙi, ko alamar inda aka ji musu rauni babu. Dr. Zaid ya kira Najib ya sanar da shi halin da ake ciki, ya ce yana hanya gashi nan zuwa. Ɓangaren su Inna Talatu kuwa yanzu idan Tahir ya fita azaba suke sha ta bala'i, ko yanzu suna zaune falo kamar marayu. Suka kafar mutum ba saura tana yawo a falo. Ihu suka saka tare da makale juna. Sai kuwa aka shiga dukansu ana sakin dariya mai firgitarwa. Sun yi fitsari ya fi a kirga. Inna Talatu ta ce, ku yi haƙuri, da kai ba za mu ƙara zaman falo ba. Ya sun mun tuba sarkin aljanu. Dariya ake yi sosai kafin a daka musu tsawa. Aka ce, ke mara imani, da sarkin aljanu ne yanka ki zai yi ki sheƙa lahira. Ba dukan ki zai yi ba. Yanzu horon ki ne ake kafin a yanke miki hukuncin da ya dace da mugun abin da kika aikata. Aka fashe da wata dariya kafin a yi shiru. Da gudu suka kwasa za su shige bedroom. Aka daka musu wata uwar tsawa. Kai ƙananan 'yan iska, maza ku koma wurin da kuke zaune. Da gudu suka koma. Gaba ɗaya sun rikice, jikinsu har rawa yake, babu damar magana, yanzu sun sha dukan tsiya. Jikinsu duk ya yi ciwo, idanunsu sun yi zuru-zuru saboda wahala. Fatima ce ta fito daga fat ɗinsu za ta shiga kicin, ta gansu nan zaune makale da juna. Mamaki abin ya bata, ta ce, a'a Umma kaka, me kuke yi ne haka? Me ya same ku na ganku kamar a firgice? Lafiya kuwa? Ko kallonta sun kasa yi. Inna Rabi ta ce, don girman Allah ki yi haƙuri, ki yafe mana. Wallahi mun tuba, mun yi nadama, jikinmu duk ya yi tsami, ga yunwa tun jiya rabonmu da abinci. Fatima ta ce, to ai ni babu abin da kuka yi mu, don Allah ku tashi, ku je ku yi wanka, bari na dafa mana abinci. Inna Talatu kallonta ta yi kana ta ce, idan mun tashi ba za ki dake mu ba? Dariya maganar ta baiwa Fatima ta ce, me zai sa na dake ku kamar wasu 'ya'yana? Inna Rabi ta ce, gaskiya ba za mu tashi ba, har sai kin yi alkawarin ba za ki dake mu ba, ba za ki tsorata mu ba. Fatima kuwa ganin iyakar gaskiyarsu ba za su tashi ba, dole ta ce, na ji shi kenan, babu abin da zan yi muku. Kana suka tashi suna tafiya kamar wasu barayi. Girgiza kai Fatima ta yi. Kana ta shige kicin tana faɗin ko me ya hau kansu oho. Saboda masifar tsoro tare suka yi wanka suka sauya kaya, amma fa sun ƙi fitowa falo. Ga yunwa da ke damunsu, zaman kurame suka yi, babu wanda ke magana saboda tsoro. Sai ga Fatima ta turo ƙofar ɗaki. Makale juna suka yi. Inna Talatu ita ke addu'ar shiga ban ɗaki, Inna Rabi ke addu'ar cikin sujjada. Sai rawar sanyi suke. Fatima ta ce, umma wai lafiya kuwa? Don Allah ku sanar da ni abin da ke damun ku a gidan nan. Rabi ta kalli Talatu, ita ma Talatu ta kalle ta. Sun kasa yin magana saboda tsoro. Inna Talatu ta ce, kawai tsoro ne ya kama mu, kallon TV muka yi ana saka wani fim na 'yan shan jini da aljanu, shine muke ganin kamar abin yana bibiyar mu. Fatima ta ce, ayya sorry, ai fim ɗin ba gaskiya ba ne, duk ƙarya ce, babu abin da zai same ku.
yanzu dai mu je ku ci abinci. Ta faɗa tana murmushi, cikin sanda suka bi bayanta kamar wasu yara. Ta zuba musu abinci suka fara ci kamar mayu. Ledar ruwa 4 suka sha, kana suka yi gyatsa. Nan suka baje sai baccin wahala suke. Tahir ne ya dawo gidan da niyyar cin uwar sabada da Inna Rabi. Ya ga Fatima zaune a falo tana kallo. Sai Inna Talatu sai bacci ake hadda shari. Sannu da zuwa ta mai tana sunkuyar da kanta ƙasa. Alamar kunyarsa take ji. Amsawa ya kana ya ce, wai baccin me suke? Ta ce, gajiya ce nake tunani, mu je na haɗa ma ruwan wanka. Ta nufa hanyar ɗakinsa, Tahir ko bin bayan ta kamar wani sakare sai kallon duwawunta yake yana lasar baki. Suna shiga bathroom ta shige, ta haɗa mai ruwan wanka ta fito, tana kallon sa ta ce, mu je na taya ka wanka. Suka shiga wanka, ta yi mai kamar yaronta suka fito. Gaban miro mai ta shafa mai, kana ta ɗauko mai kaya cikin wardrobe. Ya saka ta ce, bara na kawo ma abinci, na san ka kwaso gajiya da yunwa. Ta fita zuwa kicin, ta haɗo mai abinci har lokacin bacci su Inna Talatu ke hadda mai shari. Inna Rabi ta saki baki da hanci. Inna Talatu kuwa ta ɗaga ƙafa ɗaya sama ta ɗora ɗaya kan ɗaya. Ta wani juya wuya yawuna fita cikin bakinta. Fatima kuwa dariya suka bata. Bathroom ɗin Tahir ta shiga, yana nan zaune yana danna wayarsa. Ta aje mai abinci yana ci suna hira. Sai da ya cika cikinsa ta kwashe kayan ta dawo. A jikinsa ta zauna tana faɗin, yanzu ka ci abinci sai ka bani labari mai daɗi, ina sauraron ka har na yi bacci. Murmushi wanda ya ƙara wa fes ɗinsa kyau ya ce, wani kalan labari kike so na baki? Ta ce, duka wanda ka bani ina so. Ya ce, bari na kunna wayata mai kallo. Wani American film ya saka musu, rabin fim ɗin duk romantic ne da sex. Gaba ɗaya sha'awa ta kama su. Tahir ne ya fara shafo na shanunta zuwa wuyanta. Nishi ta sake, tana bankaro mai kirji. Ajiye wayar kana ya ci gaba da shafar jikinta kafin suka fara. Romantic ɗin juna suke sosai kafin suka afka cikin sha'ani. Ihu kawai suke suna nishi, sun jima sosai kafin su yi wanka. Fatima ta koma ɗakinsu. Tahir kuwa fita yi saboda suna da mitin ɗin ƙungiya. Bangaren Hajara kuwa yanzu gaba ɗaya Alhaji Ado baya samun lokacinta. Idan yayi magana sai ta kawo mai uzuri. Ya daina damuwa gaba ɗaya. Inda ta buɗe mai ƙafa ya kwashi daɗi, idan ba ta buɗe ba. Su je hotel shi da Laure su kashe arna. Yau suna hotel shi da Laure yana kwanci tana lasar bananarsa ta ce, gaskiya Alhaji na gaji da yawon hotel. Ya kamata ka bani gida in tare can, duk lokacin da kake bukata ta za ka same ni. Nishi ya saki kana ya ce, shi kenan bebe. In dai za ki ci gaba da baje min ƙafa ina kwasar daɗi. To ba iya gida ba, duk abin da kike bukata zan yi miki. Wata zuƙa ta yi wa bananarsa, sai da ya saki ƙara ta ce, yau dalin haka nake so, Allah ya bar mu tare. Ya ce amin. Ta ci gaba da birkita mai lissafi, yana ihu kana ta saita zalmalulinsa cikin gonarta. Ta fara yi masa da kanta suna ihu. Haka yake nishi da ihu har suka kawo tare, suka yi wanka kana suka fito. Wata sabuwar unguwa suka je, daidai wani gida mai kyau suka tsaya. Takardun gidan ya bata da ki ya ce, mu je ki ga inda bai yi miki ba a sauya. Wani tsalle Laura ta kanta rungume sa. Ta ce, da gaske Alhaji ka bani wannan gidan? Ya ce, sosai kuwa my love. Tare suka shiga gidan, komai normal ya yi mata kyau sosai, babu abin da ba a saka ba. Ya ce zuwa gobe zai zube mata kayan abinci, su ne kawai babu a gidan. Bangaren su Amman kuwa bai tafi hospital ba sai da yamma, tare da Samha suka je. Dr. Zaid ya ce, ai an sallami su Abba. Najib ya ɗauke su zuwa gida. Bayan su Amman ya bi a babban falo suka same su. Najib yana son Abba ya yi magana ya sanar da shi abin da ke faruwa. Sai ga Amman bayan sun gaisa ya yi musu ya jiki. Kana ya ce, Najib ka sani ba Abba bane ya yi niyyar kashe Haidar, wani matsafi ne tsohon mijin Hajiya Sara. Babu kalar tsafin da baya yi. Shi ne ya haddasa wannan rigima, amma insha Allah komai ya zo ƙarshe. Abba ya ce, Amman kenan. Wannan mugu ne ajin farko, ni shaida ne saboda lokacin da Najib ya zo ya gaya min magana. Bedroom na rufe kaina cikin tashin hankali. Duk tunanina Hajiya Sara ce ta haddasa wannan rigima. Ina nan zaune ina neman mafita, naga mutum ya duro ta window kamar su ɗaya da mahaifinka. Inda na gane ba Alhaji Abdulhadi bane, lokacin da ya kai min bugu a kai ba haggo ne shi. Daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Sai farfadowa ne bayan an kai ni hospital. Yau kuma kamar a mafarki naga wani mai kama da kai sak ya zo ya dafa ciki na tsawon wani lokaci. Duk ciwon da yake damuna na ji komai ya fita, daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Amma ya ce, Abba a bar maganin nan yanzu dai an karɓo dadi hannun 'yan fashin da suka kama shi.
Da na yanke shawara a kai sa ɗaya daga cikin gidajensa ya zauna tare da masu tsaron lafiyarsa, amma yanzu ka samu lafiya zai dawo gidan nan ya zauna har a gama wannan rigima. Momi ta ce gaskiya hakan zai fi, don wannan shi'umar matar za ta iya aikata komai. Halinta kam sai addu'a. Haka dai suka ɗan tattauna kafin Amman ya ce za su koma gida. Momi ta ce bari na gana da 'yata. Hannun Samha ta ja suka shige ciki. Ruwa ta haɗa mata a bathroom da magani, ta shiga ta zauna. Sai da suka sha iska, kana ta haɗa mata wani garin magani da madara ta shanye. Turare ta bata, kana ta ce idan kun je gida kika yi shirin kwanciya ki shafe jikinki da shi har zuwa mararki. Godiya Samha ta yi mata a cike da kunya. Wasu abubuwa Momi ta haɗa mata cikin jaka suka fito. Amman ya ce gaskiya Momi wannan son kai ne, ni ma a bani duk abin da aka bata. Dariya ta yi, kana ta ce kayan girki ne na gargajiya, idan so kake kai ma zan baka. Ya ce a'a na yafe, Allah ya raka taki gona. Dariya suka yi gaba ɗaya. Najib ya ce ni ma dai ina ga auren nan zan yi na huta, na gaji da zaman kaɗaici. Abba ya ce kanka ake ji, ai Alhaji Abdulhadi ne ya ɗaure ma gindi, sai ka kammala abubuwan da kake so zai aurar da kai, saboda haka ba ruwanmu. Momi ta ce sosai kuwa, ni dai na aurar da ɗana na huta. Najib ya ce ok, abun na gori ne kenan, bari dadi ya samu lafiya ya dawo normal, shi zai nemo mu matar da ta dace da ni, za ku sha mamaki. Amman ya ce ai ko yanzu mun sha mamaki. Haka suka yi ta yi wa Najib tsiya, kana suka dawo gida. Amman ya wuce bedroom ɗinsa ya yi wanka. Samha ma haka wanka ta, maganin da Momi ta bata ya fara aiki. Turaren ta shafa jikinta da shi, kana ta saka wata rigar bacci mara hannu, ita da babu duk ɗaya. Ta yi fakin ɗin sumar kanta, kana ta fito zuwa bedroom ɗin Amman. Zaune ta same sa kan sofa yana shan kofi. Kamshin jikinta ne ya daki hancinsa, sai da bananarsa ta harba har wani lumshe idanu ya yi. Kana ya buɗe mata hannuwansa alamar ta zo ta rungume sa. Jikinsa ta faɗa, suka runguma juna. Ce Sam, wannan kamshin fa ina aka same sa? Dariya ta yi, kana ta ce a Misira na same sa. Murmushi tare da jan dogon hancin ta ce Sam ta fara ƙarya. Dariya ta yi ta ce a'a Sam ba ta ƙarya. Kis ya kai mata a baki tare da shinshinar wuyanta zuwa ƙirjinta. Rungume ta yi sosai yadda zai ji daɗin shafa jikinta yadda yake so. Ita kuwa harshe ta zira mai cikin kunne tana mai wasa. Nan suka shiga aika wa juna saƙo mai zafi. Caka ya ɗauke ta zuwa kan bed, ya rage musu hasken room ɗin, kana ya koma wurinta. Janye mata riga ya gaba ɗaya. Dama bata saka pant ba, ya fara lasar wuyanta har zuwa cibiyarta. Nishin daɗi kawai Samha ke tana shafa kansa. Kan nishaninta ya dawo yana wasa da ɗaya kuma ya zira shi a baki yana sha. Samha kuwa hannunta na kan bananarsa tana wasa da ita. Kafin ta janye bakinsa kan nishaninta, ta zira zalmaluninsa cikin bakinta ta fara tsotsa tana lashewa. Sai ta yi kamar za ta haɗiye abar ta fitar da ita, tana shan yaji tana wasa da 'yan biyunsa. Gaba ɗaya Amman ya rikice. Birkita ta yi, kana ya danna kansa cikin gonarta ya fara lasa yana wasa da samanta. Sai da ya gama rikita ta, kana ya tura bananarsa cikin gonarta ya noma. Yana ci ruwan daɗi na zuba a gonar Samha. Banda sambatin daɗi da ihu babu abin da Amman ke yi. Ji yake kamar zai mutu kan daɗi, yana wani ƙanƙam Samha yana caccaka. Samha kuwa sai tunkunnensa ta kai bakinta tana sakin nishi da wani kukan shagwaba. Tana zira mai harshe cikin kunne, daɗi ya mai yawa. Ya rasa gane wacce duniya yake. Sauya mai style ta mai dogi style, ya ci gaba da gashi suna nishi da ihu. Gaba ɗaya babu abin da ake ji a ɗakin idan ba ƙanar bananarsa da fatar mazaunan Samha ba. Fat haka ƙara ke fita, abin ba sauki. Daren ranar Amman ya kwashi daɗi gurin Samha sai da ya mata gashi. Washe gari da safe Amman ya shiga kicin ya haɗa musu breakfast mai kyau, kana yi wanka. Lokacin Samha ta farka, ta wuce bedroom ɗinta ta yi wanka, kana ta shirya cikin ƙananan kaya masu kyau da tsada. Kana ta fita a falo, ta samu Amman zaune yana jiranta. Haɗa idanu suka yi, ya sakar mata murmushi mai tsada ya ce wow my heart desires, kin kyau sosai fa. Dariya ta yi, kana ta ce ai duk kyau na ban kama kafarka ba zauje. Ta faɗa tana ƙara sa wurinsa. Kisi ya mata a goshi, kana ya ce Sam ɗan maimaita abin da kika faɗa yanzu. Mishi ta yi tana rufe idanunta. Kana ta ce zauji, wow I like this name my angel, mu je ki breakfast. Tare suka ci abinci, yana ba ta a baki tana basa har suka kammala. Kana suka baje a falo suna hira. Wayarsa ce ta ringin. Dubawa ya ganin dadi ne ke kiransa ya ɗauka.
Bayan sun gaisa ya ce ya zo yana son ganinsa. Ba ɓata lokaci ya ɗauki kiɗin motarsa ya fita. Bayan ya sanar da Sama, yana fita Sama ta shige bedroom ta kwanta tana danna wayarta. Motsi ta ji a falo, kamar za ta fita sai ta fasa. Ta zo ta kusurwar ƙofa tana kallon abin da ke faruwa a falon. Ƙirjinta ne ya shiga dukan uku. Ganin wasu manyan gardawa cikin falon sun kama masu gadi. Sai azaba suke gana musu, sai sun faɗi inda Amman yake da matarsa, amma sun ƙi faɗa. Cikin dabara ta saka wa ɗakin ki, jikinta har rawa yake. Ta shiga dannawa Amman kira amma baya ɗagawa. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi, sai zagayen ɗakin take. Wani fitsarin tsoro ne ta saki jin ana buɗe ƙofar bedroom ɗin da wani ki. Wani gardi ne ya cafko sumar kanta ya ce, munafuka, ashe matarsa na ciki. Gaba ɗaya yau sai na kashe ku. Banda kuka babu abin da Sama take. Tana roƙonsa ya rabu da ita. Me suka yi musu da har suke neman rayuwarsu? Masu sauraro, mu kasance da ku a shirinmu na gaba domin ku ji ci gaban wannan labarin naku na motsa sha'awa. Wanda taku Pinky Darling Mrs. J ta wallafa yake zuwa muku a wannan tasha. Da wannan nake cewa ina godiya masoyana.